الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ci gaba da bayanin da muke yi daga mu'assasa ta Ahlul Bait wa Sahaba da ke garin birnin Kebbi. Bayani muka saurara kamar yadda muka sha bayani tun lokacin fara wannan wato rikici tsakanin Iran da ƙasar ɗan Shi'a da kuma wato Yahudawan Isra'ila. Mun yi bayani ba mu bashi ba, muna ƙara bayani akan wata sabuwar jarabawa da ta tinkaro al'ummar musulmi, wata yaudara guda ƙatanya wadda wasu manyan mayaudara su Khomeini suka kisa tun da dadewa domin farautar imani wato na musulmi duniya da sunan cewa su jamhuriya ce ta musulunci. Tsawon shekaru don ayatollah Khomeini la'anahullahu wato yana raye. Wannan yaudara wato yaudara ce wadda ta wa duniyar musulmi illa, saboda wadda yawa daga cikin amayen musulmi sun rubu da wannan, ba ma amaye ba har wasu masu da'awar ilimi sun rubu da wannan yaudara ta shi ne. Wayannan mutane tun lokacin da suka yi juyin jihadi suka naɗa kansu a matsayin wato masu jagororin addini wilayatul faqih, kuma suna wato da intisari kansu a kan jamhuriyar musulunci. Jamhuriya ce ta musulunci da musulmai, wanda wannan ya sa da dama daga cikin musulmin duniya sun rubu da waɗannan ma, kuma sun ga mutane da a baya da rauna wato suna rubuta cewa masu gaskiya ne, alhali ya gara ce. Alhamdulillah tun wannan lokaci da dama wasu sun ankara da cewa Khomeini yaudara ya asasa a wannan daula ta Iran, suke kiran kansu daular jamhuriyar musulunci, domin an gani ƙarara yadda jagoran juyin juya halin wato a yunkurin juya halin din ya rasa inda zai kasar da zai je ta karɓe shi domin ya samu cikakkar dama na nan yunkuri na shi na juya hali. Shi kuma ne kamar ƙasar Faransa, wato sai ƙasar Faransa kawai. Turawa yamma sun yi ittifaƙin tura Khomeini a ƙasar Faransa domin ya samu mafaka ta siyasa, wadda duk wanda zai abin nan zai gani Khomeini ya yi amfani da ƙasar Faransa ya tallata da awarsa daga can, a yanzu aka samu nasara na juya mulki daga hannun sha. Kuma mun ga yadda an ka ɗauka Khomeini cikin girmamawa a cikin Faransa Airlines, jirgin Faransa aka mai sai gida girma da arziki, wanda duk musulmi mai hankali mai basira ya san da cewa ba yadda za a yi ƙasar Faransa da turawa yamma su fahimci cewa kai musulmi kake mai gaskiya, mai nufin Allah da manzonai da addinin musulunci da tabbatar da musuluncin gaskiya, wai a ce Faransa ta baka mafaka kana can da ta da'awarka a kafa gwamnati, Faransa ta ɗauko ka cikin jirginta cikin karramawa kamar
ƙasar ka ci gaba da mulki da sunan sarkin musulmi. Saboda haka da dama musulmi masu hankala tun wannan lokaci suka fahimci cewa Khomeini da ɗin shi a manyan malaman shi a na Iran wato ba kowa ba ne face wata shuka wadda turawan yamma suka yi domin biya musu bukatocinsu na takura ahadu sunna a gabas ta tsakiya. Saboda haka suka ba su dama suka ci gaba da mulkin su ba tare da tsangwama ba. Duk shekara sai an yi buki na shekara jamhuriyar musulunci shekara ɗaya, jamhuriyar musulunci shekara biyu, jamhuriyar musulunci shekara uku, jamhuriyar musulunci shekara ɗaya, jamhuriyar musulunci na shekara 30. Duk jamhuriyar musulunci tana nan ba ta fuskanci wata barazana da turawan yamma ba, kuma musulunci ake yi yadda Allah da manzo suka ce a yi shi. Ka san wannan akwai daure kai akwai banda ya ce. Lokacin da muka ga yadda turawan yamma suka wasa da musulmi taron dangi a Iraki tare da hasu ɗan shi'a masu rawani na Iran aka kare su da musulmi aka rusa shi saboda an ga manufarsa ta hakika zuwa ga ƙwatar Falasɗina da taimakon Falasɗinawa ya zama barazana ga Isra'ila. Don haka suka taru suka yi masa taron dangi har da ƙasar Iran aka karya su da Hussein aka kashe shi. Wato ainihi aka ba Iran cikakkar dama saboda su an san shi'a ne waɗanda musulunci ne kawai na hayaniya na bada duniya da kwana da ɗayan mutane da su da wani mutuwa. To dangane da wannan a haka wannan ƙasar ta ci gaba da yaudara. Mu ce wata shuka ce turawa suka yi saboda kawai su kawo hargitsi da tashin hankali su rinka amfani da ita wajen ma ƙasashen larabawa barazana. Duk wata ƙasar da bace musu da ransu so ba sai su ce to muna cin muku Iran. Don haka su kuma ƙasashen Misra sun ga kan ba Iran cikakken dama ta mallakan makamai tsawon lokaci da jigilar makamai a Middle East duwe da take so. Ƙasar Iran ita ke ɗauko makamai ta shigo da su Iraki, dama yana cikin dalilin mulkushe Saddam Hussein domin su samu cikakken damar jigilar makaman su zuwa ga yan shi'a yan uwansu. A ɗauko makamai a shigo da su Iran a raba ma yan shi'a abinda za a raba musu su faila Badar da jeshin Mahadi da sauransu. A wuce a ce Syria nan ma an ɗaure musu da turawa sun mulkushe ahal sunna duk da su a talabijin an ɗaure yan shi'a. A kai musu makaman da za a kai musu, a wuce a shigar Lebanon a je a ba ɗan Hezbollah makamai, a wuce a kai ma ‘yan Houthi. Duka turawa yamma suna kallon su kuma yin suna wannan aiki ba su ce musu kala ba. Lokacin da a ƙasashen larabawa nan kullum cikin tuhumar su suke cewa suna ɗaure mata ta'addancin duniya gindi, suna ƙara tsorata su saboda su ƙasashen larabawa a matsayinsu na ahli sunna ba ƙasar da da ikon ta ɗauki makamai ko da na bindiga ba ba ta ce ta kai ma wata ƙungiya ta ahli sunna. Wannan zai sa duniyar kafirai ta hukunta ta a matsayin ƙasa ta ta'adda ko mai ɗaure mata ta'addancin gindi. Amma Iran an ka bata cikakken dama tsawon shekaru 30. Kai baka da hankali da ce su tura wannan ba su san abin da Iran ke yi ba. Shekara 30 tun hawan kuma da han mutuwa ta har zuwa wanga lokaci ba su iya taka musu riko ya an kai suka sansa da mutum dan yunkurin da ya suka zo suka taru mai taron dangi suka murkushe shi. Mun ga abin da suka yi a Afghanistan, mun ga abin da Rasha ce a Afghanistan, mun ga abin da Amerika ce a Afghanistan, kuma tare da Iran aka yi. Da Iran aka murkushe musulmi sunna, wato ainihin aka kawo musu matsala a Afghanistan. Iran ta ba da sojoji, Iran ta ba da makamai ga yan Northern Alliance a cikin Afghanistan aka wargaza musu ƙasa ta musulmi, wanda Palestine ba su yi kima a cikin zuciyar musulmi fiye da musulmi a Afghanistan ba. Wanda Palestine suke musulmi wanda muke son su, muke jin zahin abin da ya taɓa su, haka muke jin zahin da wani duk abin da ya samu musulmi a Afghanistan.
sun tarwatsa ƙasar afghanistan, sun ragargaza ƙasar gabanin nan abin da rasha ta yi musu. ban san sauran malaman da suke magana me ya bambanta musulmin Falasɗinu da kake jin zahirin abin da bani Isra'ila suke masa, da sun yi an bambancin su da musulmin Afghanistan da ba za ka ji masa zahirin abin da ya rata musu. Ni ba san da irin adalci ne suke kira da ba. Saboda haka wanda ya kashe maka dan uwa na gabas da wanda ya kashe maka dan uwan yamma sunansa makashi kuma sunan shi azali. Musulmin gabas da musulmin yamma da na arewa da na kudu dukkan su musulmi ne. Duk wanda ya kashe su ya taba mu kuma ya zalunce mu kuma dole mu kishi ba za mu girma shi. Saboda haka yadda suka kashe a Afghanistan suka dawo a Iraki suka kashe musulmi, shi ma muna bin su wannan bashi wanda ba za mu iya yani musu a cikin zukatan mu ba, cewa Iran ta zalunci musulmi a Iraki, ta tare da Amerika sun shigo sun yi fata-fata da musulmi, sun wurin da zalunci a suna sun kashe mutane, an kwashe mutane an kai gidan yari ta yadda ta kai ga a sa mutane wato a yi liwaɗi da su. Gidan yarin da za a yi akwai wanda suka yi kirarin cewa wallahi da a kama ka a kai ka gidan yarin Abu Ghraib a Iraki, wallahi ga a kai ka kurkukun Guantanamo ne na Amerika wanda ta yi a Kufa na ƙarƙashin ruwa. Saboda turawa ne amma sun yi yan shi'a zama adalci ga kula da ɗan gidan yari da wanda aka mamaye yake. Mafi yawan malaman da aka wato suna tsammanin su ahli sunan da Iran tawa wannan zalunci, a kama ka a kai ka gidan yari, a sa kare ya dole kirgita ka, a sa ku liwaɗi da juna ko su yi liwaɗi da ku a cikin Iraki. Wannan mutumin shi ne zai rike ɗaya ya dawo maka waliyi saboda ɗaya ta Allah ya haɗa su tsakanin ne da bai yahudi suna haɗa wajen yaso son wato ainihin naman musulmi. Sau da haka wannan abin da yake ya faru kenan, kuma abin da mu muke kira da waɗannan sauran yan uwa su lura, ba mai goyon bayan Isra'ila, ba mai sokotin ɗin Isra'ila, ba mai goyon bayan ta, ba mai sokotin ɗinta, amma mu kuma ba za a yaudare mu da dodorino da wani da bakin rawani da baya da sunan addini a kewa kariya bayan mun san kariya ce. Ba wani malami da ke kururuwa akan matsalar Iran da yake ganin cewa misali kalmar shahadarsa ta haita Abubakar muhimmanci don yana musulmi, ko gubin gabas ya yi sallah ta Abubakar nashi ya haita Abubakar da Umar da Usman muhimmanci a duniya musulmi. Don haka a wani ɗan shi'a imanin Abubakar bai inganta ba, sallah ce bata inganta ba, la ilaha illallah ba ta tsira da shi ga zama munafiki a wurin Iraniyawa majusawan Iran ba. Kai a kan makallahu wace kalmar shahada ta gare ka da zaka zama musulmi a wurin su? Yana yi ba ce a to ai ko da sun ce ba musulmi nake ba, ni na yarda musulmai na kuma dole in musu adalci. To sai mu ce maka me adalcin ka ana bukatar shi ne ga Falasɗinawa kawai? Me yasa ba za ka yi adalci ga musulmi a Afghanistan da Iran ta kashe ba? Me yasa ba za ka yi adalci ga musulmi Iraki da Iran ta kashe su tarwatsa musu ƙasa su ba? Me yasa ba za ka yi adalci ga musulmi Siriya da Iran ta kashe su ta tarwatsa musu ƙasa su ba? Me yasa ba za ka yi adalci ga musulmi Lebanon da Iran ta kashe tsohi da yara da jarirai ta tarwatsa musu ƙasa, ta wani gaza musu ƙasa, har yanzu Lebanon tana nan wargaje ba shugabanci? Me yasa su ba za ka yi musu adalci ba? Me yasa ba za ka yi adalci ga musulmin Yemen da Iran ta kwashe makamai, turawan yamma na kallon da ta suka samu ta idanu, sun je ta jirgin mai shi a Houthi a cikin Yemen suka kashe ahlu sunna bila adadin, suka wargaza ƙasar. Shugaban ƙasar aka kore shi, suka dawo suka haɗa da Saudiya suna halba roket ɗin da Iran ke ba su har cikin harami a cikin Saudi Arabia. Su wa'annan musulmi na sunna jinin Falasɗinawa ya hina su daraja ne? Akwai aya ko hadisi da ya hihita jinin ba Falasɗine da jinin mutumin musulmin Yemen, ko jinin ba Falasɗine da jinin musulmin Lebanon? Ashe ba 'yan shi'a yaran Iran su Hassan Nasrallah suka kai ma 'yan shi'a 'yan abin da musulmi 'yan gudun hijirar Lebanon, 'yan gudun hijirar Falasɗinu da suke gudun hijira a Lebanon, Sabra da Shatila da Dir Yassin, suka je suka yi musu kashe kura bai jin yunwa ba? Duka da makamai Iran ne. Duka wannan alhaki ne na Iran da musulmi yana kanta.
shi ke don Allah san ta'ala ya aiko su kamar yadda ya aiko bukta nasa su kaura da yahudawa kawai shi ke sai irin rana guda ta rikide ta zama mana waliya kawai rana guda sai kamna iya rikide daga dan ta'adda daga azzalumi dan shanjini ya rikide kawai zuwa waliyi mujaddidi amirul mu'minina kuma ku yi tsammanin kawai ku sa ma al'umma wannan shubha ku runtuma su cikin shi'a cikin dabara kuma a kawo idanun asa kaga wannan ba daidai bane wannan ba za mu fahimce ku ba za mu fahimce ku akan wannan ba saboda haka kaga a kasar Iran ita ce ta yi wannan aiki wanda rekod yana nan tarihi na nan yana bin ta bashin wannan jinin na musulmi sannan ƙasa ce wadda ta yi assasa foundation nata da sunan shi'anci tun daga dauloli manya-manya da aka yi daula safawiya buwaihiya kalamida kayan sauran daular buwaihiya wanda yan shi'a suka yi da suka yi azahir da su a misira dukkan waɗannan dauloli na yan shi'a tsakanin safawiya buwaihiya da wato a cikin iran waɗanda sun kashi musulmi bila adadin da mai da mutane yan shi'a da ƙarfi da yaci malamai ku je ku bincika tarihi ya tabbatar Iran sunni mai taurisi ƙasa ce amma daular safawiyya daula ta yan shi'a da ta mai da mutane musulmi Iran yan shi'a kan hidaya ce in ba ka yi shi'a ba a halaka ka in ba ka ɗan shi'a ya kasu kashe wannan yasa ahalus sunna suka kare yan shi'a suka rinjaye su suka dawo a ta ainihin minority yan shi'a suka kuma majority sannan hatta ta tsirarin ahalus sunna da a ciki yanzu suna nan takure a wawar da a cikin gwangwanin gesha ya ku waɗanda malamai da kuke cewa wai dole mutum sai ya yi zaɓi kuma dole sai ya zaɓi ina me za ku ce mana game da kuma da wannan ƙarfi mene ne fahimtar malamai nawa na sunna kuma ne ya halaka shi kun ayatun la ya kuma malamai nawa gwamnatinsa wannan daular ta su ta halaka na ahalus sunna da shi a suka kafa daular su ubaidiyya ka karanta a tarihin da kuma faɗin su yi mukaddima ya kawo cewa shigar su a misira sun karya wallo da malami dubu malamai aka karya kuma da su kashin malami ya tabbatin sauran da maganin jama'a saboda haka babu alheri ga musulmi ga waɗannan dauloli wato na shi'a abinda muke musu fata Allah san ta'ala ya karya su ya haɗa su da azzalumai na kuma su roshe su duka Iran ta haɗa wato wata hedikwata a duniya ta lalata addinin musulunci ta hanyar akidodi miyagu na shi'anci rafidanci na rubuza da sunan iyalan manzon Allah sallallahu da sunan son ahlul baiti da sunan son ahlul baiti yan shi'a sun shiga gidan manzon Allah sallallahu sun tarwatsa gidan sun shiga gidan annabi sun tarwatsa ma annabi gidan sun raba gidan manzon Allah biyu sun bibi sashen mata ne sun aibata sun kira su fasikai sun kira su munafukai sun kira su alala ni mai magana nan ba wani ya bani labari ba muƙabala muka yi da ɗan shi'a ga ne ga shi muka tattauna da shi ƙarar ya tabbata mini cewa da na Aisha da Hafsa munafukai ne kafirai da Allah zai sa su shi asamani da al'umma wani kuma wannan ita aƙida duk wani ɗan shi'a ita ce aƙida kuma ne ita aƙida al-Sistani ita aƙida kaunai to mutumin da ke ganin na Aisha da Hafsa Abubakar da Umar da Usmanu mai ganin cewa duk annabawan Allah sai ya je Ali da Hassan da Hussein duk sun yi su a fahimta su a wannan aƙida da sunan son ahlul baiti yan shi ana ganin sai ya je Husaini ya yi annabi Ibrahim daraja ya yi annabi Musa ya yi annabi Isa ya yi duk an sauran annabawan Allah yan shi ana ganin sayyidina Ali ya yi annabi Ibrahim ya yi annabi Musa karamin zazzaki ya faɗi wannan magana ne cewa akwai bidiyon sa bayan kuma aƙida ce wanda suke tana nan rubuce a cikin littattafan su menene hukuncin wanda ya ɗauko wanda ba annabin Allah ba ya tara annabawan Allah ya ci ya yi su ko ba mu ansa da wannan tambaya ta
don haka sun shiga gidan annabi sun tarwatsa ma annabi gida, sun ware mata ne, sun hidda waɗanda suka so, sun yadda waɗanda ba su so. Suka dawo ƴaƴan annabi suka sake wani gaza ma annabi aya, suka ɗauki na Fatima, sauran duk suka wasa. Wai duk mai son gidan annabi ne, wai iyalan gidan annabi saboda rainin wayo. Suka dawo cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zaɓi gehen jikokin ɗiyan Sayyidi Husaini, suka zaɓe su saboda kawai ta asubanci na saboda uwarsu a ‘yan Farisa ce da aka yi yakin Farisa, aka isa daga da ita ta haifi waɗanda. Don haka suka mai da abin ƙabilanci, suka ɗauki ɗiyan Husaini da ‘yan Hassan suka yi Allah wanda da su. Wai wannan ɗan renin wayo da ya shiga gidan annabi ya rage-rage da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ware mata, ya ware ‘ya'ya. ‘Ya'yan ma kaso mai tsoka, ‘ya'ya bakwai guda kawai ya ɗauka ya wace da sauran. Ya dawo cikin jikokin annabi bila adadin, ya zaɓi wasu ya watsi da sauran. Kuma da watsi kawai ya yi da su da ƙazubba da ƙayayyaki zuwa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lalata aƙidun musulmi ga iyalan annabi da lalata aƙidun musulmi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan Iran tana da Iraki hedikwatoci ne manya-manya waɗanda ake yada wannan ruguza aƙidodin musulmi. Kana da imaninka a ruguza ma a mai shekarar ne maka da labari. Iran ta zama ƙasa wadda a santa ta tallan auren mutu'a, wadda da wannan mutu'ar da ta shigo a wannan ƙasa baka san iyakai yaran da aka lalata, ɗiya matan da aka lalata da sunan auren mutu'a. Haka kawai wani azzalumi mai rauni zai koma gehe ya haɗa saurayi ƙato da ƙatanya, ya haɗa su da sunan aure a biya shi kuɗi ne na damfara, ya aurar da su babu sani iya ba sanin baba. Muna a garin birnin Kebbi akwai ɗan shi da aka kai shi kotu yawa wata ciki, da aka rarrako shi ya zo yana ce ma alƙali wai auren ta yayi auren mutu'a, kuma wai alƙali jahili ne don akwai aya cikin suratul nisa'i da ce magana auren mutu'a da sauransu. Alƙali ce ya da jahili da shi bai sani ba, ya nuna mishi. Ya zo aka bashi Qur'ani ya tada maga, ya kasa bane wace ma aya ce, ya kasa ma buɗe suratul nisa'i bale gudan alƙali. Alƙali ya sa aka bulale shi, aka yi gidan yari da shi. Yanzu haka yarinyar tana da suka tsaye shi a suka ce su da ya ce a yi ta kwarai, na haka suka sa mata sunan shahida, wanda a wajen yan shi'a hadisai na nan rututu suna cewa ɗan da ma an ka haifa ta auren mutu'a ya yi wanda an ka haifa falala ga aure wanda yake ingantacce da ne. Kuma an tambaye su kawo inda sayyidina Ali da Hassan da Husaini da Ali bin Husaini da Muhammadu Bakir da Jafar as-Sadiq da sauran imamai wanda ya yi auren mutu'a da ɗiyan da ya haifa, yan shi'a sun kasa. To sun yaudari ma matasa zai yawa, sun lalata ma yara aƙida musamman a jami'o'i, kawai an halatta ma zina sabe. To Iran ita asanta, ina kira ga waɗannan malamai da suka jahilci shi'a, ku karanta littafin haƙiƙatu shi'atu hatta la nakhali. Haƙiƙatu shi'a hatta la nakhali. Haƙiƙanin shi'a don kada a yaudare mu, wanda Sheikh Abdullahi Musuli ya rubuta, ga yadda shi'a take zindir tsirarata. Ko littafin da Husaini Musawi, tsohon ɗan shi'a na yaron Kumaini, da ya rubuta wani littafi lillahi summa littari, da ya samu kashful asara wa tabri'atul a'immatul adha. A ciki yace gaba gare Kumaini suna tare da Kumaini Ayatollah Kumaini yayi mutu'a da yarinya ta shekara 6. Da sunan zuwa bakunta wani gida Kumaini ya samu da yan mutane, yarinya 6 ya dora matsa, yace ina jin tsuwa yarinya na haka da alkawari. Wannan mai wani gemin da rawanin yaudara, da su Abdullah Mahmud ka kokarin mai suwa mana su wai Amirul Mu'minina na wannan lokaci. Shi ke cewa da sahi sai ya tambayi shi mai gida ne, ce mai ya ga dole ne ya ɓaci, ya ga zalunci, ya ce ya yi mamaki ga mata gudare mai ne ya rasa wanda zai mutu a da ita sai jaririya sai shekara 6. Shi ne kuma ne ka ce mai ayo ana mutu'a da walau bil murdi'a, ko wanda ake shayarwa nan ana mutu'a da ita. Wannan aqidar banza ya kawo cikin kashul asrar da yawa a ayatul lahi da hurhura ta yanzu yayi auren mutu'a, yawa yarinya ciki ta haihu, ya dawo tunda ba zaman aure ba, auren biya kawai ake yi kawai ta yi.
ya koma dawowa da yadda ya haifa ya koma yin mutuƙa da ita. Yana da cikin kashful asrar, tubabben ɗan shi'a Hussein Musawi shi ya rubuta wannan, ba halin sunna ba. To Iran ita ce kada kwata ta wannan tallar zina a duniya da sunan addini, karuwanci da sunan ahlul baiti. Hawa yau Iran suke jagorancin ta'addanci bayan na rushe gidajen musulmi da wurin ibadodin musulmi. Littattafai na shi'a da ake bugawa kala-kala na watsawa cikin al'ummar musulmi don a kawo musulmi rubu cikin addinin su iri-iri, irin littattafan wato abin aƙidun shi'a iri-iri kala-kala. Sannan lokaci don kawai a yaɗa su a cikin duniyar musulmi, a samu musulmi shubha, a lalata musu imani, da kuma sai littattafai na sunna masu karantar da aƙida da wa'yan shi'a raddi da fallasa shi'a da tona mata asiri, a sai a ƙone don kada mutane su fahimci gaskiya. Duka ainihi Iran su ke wannan jagoranci. Saboda wato wannan maudu'i da muke yi muna son wa mutane musamman malamai, saboda su amaye suna da ban tausayi, miskinai ne da suka samu kansu wato karkashin malaman da ba su iya fahimtar da lura yadda take ba, cewa mutane sun san ta'addancin Isra'ila amma ba su san ta'addancin Iran ba. Don haka shi sai ya zan duwa da kake bayani sai ga mutane suna ta gani a to ai dai tunda suna sallah kaza ba su iya fahimtar wannan, kuma su malaman su ne musu magudi wurin bayani me yasa ake magana cewa da Iran da Isra'ila dukkan su miyagun kasashe ne. To wannan ake magana. Sannan kamar yadda na faɗa, buga littattafai da karantar da aƙidu miyagu kala don lalata ainihin aƙidodin musulmi. Wannan yasa wasu gushe wasu na ta yada dasa shi'a cikin kasashen musulmi da kashe kuɗaɗen da suke samu na iskar gas masu ɗimbin yawa don su mai da mutane wato arna su lalata musu aƙidu. Sannan yaudara an yi ta da sunan jagorancin musulunci, cewa jamhuriya ce ta musulunci. Abin mamaki da haka malami ya hannu bayyana cewa Iran yanzu ita ce ke wakiltar musulmi a duniya. Da wannan aƙida ake wakiltar musulunci. Saboda haka wannan Iran ita kanta kamar da muka faɗa 'yan mulkin mallaka ce, manufarta ta mallake ƙasashen Larabawa, ta yi musu barazana da makamai su tsorata, su kuma turawan yamma sun kyale su ana musu jigilar makamansu, lokacin da duk masu aƙida ta ahlus sunna an takura su. Ba za a bar ahlus sunna su wala ba, an ɗauko ƙayayyaki da ƙazuwa da mi da sauransu, cewa 'yan ta'adda ne, 'yan tashin hankali, ba su barin duniya ta zauna lahiya. Amma 'yan shi'a ana ganin ina abubuwan da suke. Alal misali, yanzu nan Najeriya tsawon shekaru Zazzaki yake yana kururuwa cewa zai rusa Najeriya, za su abin nan kore ɗakutu su aishi mulki da me Najeriya sai sun wargaza ta. Bidiyon suna nuna yawo kuma mahukunta sun sani, amma saboda su 'yan shi'a suna da ɗaurin gindi a duniya, yana cikin dalilin da mutane da dama ba su iya ankara ba yadda Iran take iya ɗaukan makamai daga Iran ta yi jigila da su Iraki, ta shigo Siriya, ta zo ta kawo ma wato ta ba 'yan shi'a a Iraki, ta ba 'yan shi'a a Siriya, ta ba 'yan shi'a a Lebanon, ta ba 'yan shi'a a Houthi, ta kawo har a Palestine, ta ba wato ainihi 'yan Hamas, domin ta farauci imaninsu da imanin musulmin duniya da cewa ai shi'a tana kokari tana taimakon su. Lokacin da abin da amanawa idan sun ka samu karbuwa ga duniya suka yi karfi, in baka yi shi'a ba ka gane ka yaba ma a zaki, idan baka yi shi'a ba ka yaba ka yaba. Lokacin da kasashen musulmi cewa to su me yasa ba su taimaka ma Palestine, saboda su a duniyar siyasar duniya ba wata kasar sunna da za ta iya ɗaukar makami ta ce ta kai ma wata ƙungiya ko wasu jama'a na ahlus sunna da sunan wato ainihi a tallafin yaƙi, matuƙar ba da wato ainihi yadda su kasashen turai ba. Idan ba haka nan ba kasar za a yi mata hukuncin ya ta'adda. Amma Iran suna kallon abin da suke yi sun kyale su. Yasa saboda kalala Hashim al-Sanjani da sauran manyan 'yan shi'a sun yi bayani, sun ce Amerika ita tana ganin
ta zo ta wa 'yan shi'a aiki a iraki, ta kashe musu ta rusa musu Saddam Hussein, ta ba 'yan shi'a mulki, ta wargaza sunna, ahli sunna, ta mace musu kanu. To amma kuma ya kamata a ce Iran ta yi mata da'a da 'yan shi'a iraki, amma Iran ta dawo ta yaudare ta. Ita kuma Iran tana alfaharinta, kuma ta ba ta dama tana jigilan makamai ta kai Siriya, ta kai Lebanon, ta yi duk suna turawan da suna kallon su gyale su kuma Iran suna ci to ai ba za ku yi mana alfahari ba, saboda mu ma tare da mu kun kai yaƙi a Afghanistan, mu muka kama mu. Ƙarar Hashimu Rafsanjani ya fafato cewa ba don Iran ba, Amerika ba za ta iya cin nasara na Rosa, wato gwamnatin musulmi a Afghanistan ba. Sannan ƙarar suka yi alfahari ba don su ba da ainihin Amerika da magoya bayanta ba su ci nasara a Iraki da Saddam Hussein ba. Kaga da su ake rosar daulolin musulmi, Amerika na sama, Iran na ƙarƙashin ƙasa suna aiki. Saboda haka yana da kyau ya ku malamai da wato ainihin suke ƙoƙarin jefa musulmi cikin shi'a ta hanyar da ba su yi tsammani ba, na gyara musu gaban mutanen da ba gyararri ba a wajen Allah da manzo, su ne yan shi'a mai wadara. Ku kula da cewa Yahudawan Isra'ila ba yau Allah yake yana sallado musu, an sallado musu Bukta Nasar, an sallado musu General Titus da sauran waɗanda Allah ya ta sallado musu suna tarwatsa su a duniya. Tarwatsawa wanda an tarwatsawa ba wai wannan ma irin wannan karuwancin ba. Amma wannan bai sa ainihin musulmi wai su ce wai Bukta Nasar ya zan abin yabo ba saboda ya yi faɗa da Yahudawa ko ya kakkashe Yahudawa, ya bautar da su, ya mushe su bayi da sauransu. Abinda irin mutai ba. Saboda haka dan ta'adda ne, azzalumi ne, ya tabbata azzalumi. A Iran ko ta kashe Yahudawan da a duniya, mu ba za ta ba mu tsoro, kuma ba za ta sa mana hankali ba, kuma ba zai sa ta canza daga abin da take a kansa ba. Saboda haka da wannan muke rikewa da cewa yana da kyau a kula, muna kira ku kula, tasbihi da girmama dan bid'a. Duk wanda ya karrama dan bid'a ya girmama shi, batacce dan bid'a ne, bata da mutane, ka karrama shi, ka sa girman shi a cikin zukatan mutane, faqad a'ana ala hadal din, ka taimaka wajen rusa addinin Allah, ka taimaka wajen rusa addinin Allah ta hanyar da baka sani ba. Sannan tasihin mazhaba batattu, ka inganta mazhabar da suke, to wallahi kuskure ne kuma akwai hadari tare da shi. Sannan idan ka ce kai kai ba kai da ba, amma adalci kake musu, to in kawa Iran adalci, to kawa musulmin sunna a Afghanistan da Iraki da Siriya da Lebanon da Yemen da Iraki da Iran ta wargaza musu ƙasa, ta sa su cikin bala'i da kunci, ta kashe musu baki da yara. Su ma ka yi adalci wajen tabbatar da ita ma Iran azzaluma ce kamar da Isra'ila ta azzaluma, in ha adalci za ka yi. Amma ina mamaki kai adalci kace gefe guda kawai za ka taɓa ba ka tafi gefe guda ba, sai ka karama ka gyara ɗan ta'adda. Kuma abin da ke bani mamaki da suke cewa a goya musu ba, yau mutum da zai ɗauki kuɗi ka ce yau ga shi da miliyan 10 yana son ya yi kasuwanci, sai je ɗauko wani hamshakin mayaudari ɗauko wannan, aka ga cewa za ka zo ka haɗa kamfani tare da shi ku yi kasuwanci, aka kira ka aka cewa wannan mutum da za ka haɗa kai shi ka sani tsohon fitaccen ɗan wannan, wanda idan ya rike kuɗin ka wala sai da kage, saboda ya taɓa yi kaza, ya taɓa yaudara wani, ya taɓa yaudara wani, ya taɓa. Ba da tsammanin mutanen nan daga wannan kururuwa akwai wanda zai wauta ya ce bari ya ɗauki miliyan 10 nan nashi ya mika ma wannan, ko da duniya ta tabbatar mai rekod na wannan notorious mayaudari, ga rekod ɗin ne za ka iya wauta ka ce a kai ni wannan bai zama da ni bari da kuɗi na mika mishi. Ba za ku yi haka nan ba. Amma saboda aƙida da imani da addini an daina shi da ɗaukar shi ba komi ba, mutane na ƙoƙarin wai kawai a ta batun wannan, ko da dai ta taɓa an san akwai kurakurai, wai sai ka jawo da wai kurakurai, kashe mutane da mata da tsohi da wargaza ƙasa da tuhumar Qur'ani da hadisai da mata annabi da sahabbai da tuhumar annabawan Allah shine kurakurai, shine akwai wasu ƴan kurakurai wanda suka amina. Haba jama'a, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ba sadda Iran za ta zama wakilcin musulmi da waɗanda miyagun ake. Matuƙar addinin Allah addini ne na gaskiya, ba sadda waɗanda mai yaudara za su wakilcin musulmi da suna amina. Amma mun yarda da azzalumi a haɗa da azzalumi,
Allah ya kaura su da juna su suwa juna banna, don haka muna fatan rushe wasu su duka. Wanda shi ne fahimtar mu, saboda al'umma musulmi su samu sauki, mutanen Siriya su samu sa'ida, mutanen Lebanon su samu shaidawa, mutanen Iraki su samu sassauci, da sauran mutanen kasashen musulmi na duniya da Iraki ke tallafawa ana wato ainihin cutar da su, ana wargaza musu kasashe. A wannan gaba muke cewa insha Allah wannan a takaice mun dai muku bayanin Iran. Ya kamata mu babu tarihin ta mai tsawo da alaƙa ta da su da Yahudawa, amma kun ji cewa a yakin Saddam Hussein na farko da aka yi shekara 8, Isra'ila ta haɗin gwiwa suka yi da Iran aka yaƙi ainihin Saddam Hussein. Ba mu san menene ya haɗin Iran da Yahudawa ba. Amirul Mu'minina ya haɗa da Bayahudi a rusa musulmi. Daga in adalci za a yi lokacin da za a yi faɗa da Saddam Hussein, su ba za su kama ma ba, sai su kyale, amma shiga suka yi, suka aiko sojojinsu da makamansu da jiragensu da yaƙi suna ramuka. Allah ya sauka. Saboda haka a wannan gaba insha Allah za mu takaita, sai karatu na gaba insha Allah